zai fi wanda ya shiga hannun ya kwaje ki ta kare kana kama ka 20,000 ne haba Alhaji. Ofisa ka bari ya shi. Abin gwadaranci na Alhaji ka ɗauko babban waya irin wanda kana mutu kai ka ƙasa. Ofisa ka duba ka gani tun lokacin da ni sai waya ga sabuwa na yi yawo gaba ɗaya ka fita min garin ga ban samu rigar ta barin sikirin ga. Ina ji ina gani sabon waya za ta lalacewa ta koɗe. Watan Alhaji ba ka da labarin ka ta fara shagon Alhaji Bello Maza da an sabuwar kasuwar Hajiya Halima na jihar Sokoto. Bello Maza? In dai aka ce maka daga bakin sikirin gat rigar waya caza ka yi ma na bature an ɗaya in ka zo shagon Alhaji Bello Maza kana samu ne cikin sauƙi da rahusa. Ya ka je a ofisa. Ka ya kun yi lamarin ofisa dole sai ana yi ana alheri. A kan yawon yanzu ofisa abin da za a yi. Ka yi min misalin shagon Alhaji Bello Maza saboda in tana samu rigar waya. Ai kai Alhaji yanzu ka wuce misali saboda tun da ka tantance ni na zan tantance ka. Ai ba ta kawo ka zan kai ka shagon Alhaji Bello Maza domin ka tabbatar ka ganin da idanun ka abubuwan da suke yi. Kuma a ba komai na ka ba ka aiki. No problem no okay. Assalamu alaikum jama'a. Sunana Alhaji Bello Maza. CEO Alhaji Bello Maza Asharaka Communication wanda ke nan zaune a babbar kasuwar waya Albarka Modern Market Hajji Halima Jiban Dilas Sokoto. Na shirya tsaf domin kawo muku ingantaccen kaya kuma za ku iya samun kaya ga waɗannan shaguna nawa da ke Albarka Modern Market Hajji Halima. Ga masu buƙatar canza wayoyinsu daga tsofaffi zuwa sabon mun tada muku complete case da kuma back cover gidan layi da za ku kare wayoyinku da gogewa ko fashewa. Original screen guard haɗi da jacket masu inganci da nagarta. Haka zalika mun tanadar muku da kyawawan lighteners, bluetooth, ring light, wireless mic, sannan kuma gimbal, kai hamma da glass camera na waya, haɗi da tripod. Bugu da ƙari, mun tanadar muku da ingantattun cajoji na manyan wayoyi da kuma ƙananan wayoyi. Sannan kuma da earpiece. Akwai video makin, akwai iri-iri na wireless mic domin inganta wa'azzuka da ke tafi a wannan wata mai albarka. Ina ba abokan ɗaukar tasir da wa'azi. Mun tanadar muku da kayan video production kamar haka. Camera, mic, reflector, gimbal, haɗi da tripod. Na tanada kaya insha Allah masu inganci ga masu buƙatar ɗaiɗai ko sari. A shagon mu ne kayan za ku ga an rubuta Asirka Communication Center. Shago mai namba D52, Block D da D47. Duk da ke nan cikin Hajji Halima Albarka Modern Market. Domin neman ƙarin bayani, za ku iya tuntuɓar lambar waya kamar haka. 07076-551-608. Mai su nema na za su nema na akan wannan namba ko ta manhaja ta WhatsApp ko YouTube channel. Yana fatar a zo lafiya kuma za ku same mu da ingantaccen kaya masu kyau masu rabuwa da farashi.